Assalamu alaikum. Wato a daren jiya ne wani dan bindiga ya samu ya kutso inda ake wani taro na manema labarai wanda ake cewa correspondent dinner night a Washington a wani hotel mai suna wato Washington Hilton Hotel. Hotel ne, wani private hotel ne wato a nan cikin Washington, a inda akan yi irin wannan taro din da dadewa, inda shugabannin kasar Amurka suke wato abinda suke cewa correspondent dinner night, ake wato suke ganawa da 'yan jaridu, ake tambayoyi, ana cin abinci, ana tambayoyi da wato manya. To a daren jiya wani ya samu ya kutso inda ake wannan taro, a inda ya samu ya fice shinge na farko. To kafin yana ficewa shinge na farko, inda wato shingen security kenan daga ƙasa, su wato shugaban ƙasa yana wurin, mataimakin shugaban ƙasa yana wurin, manya su ministoci duk suna wurin. To yana ficewa ta shinge ta farko, aka samu dai aka yi rub da shi, inda security suka kama shi kafin ya wuce shiga shinge na biyu har ya hau ya je inda shi shugaban ƙasar Amurka yake. To amma sai da ya buɗe wutan da yi ya sa wato daga can sama inda su shugaban ƙasa suke da wato 'yan jaridu, wato a wurin ya aka samu rudani, inda security suka zo suka fice da shugaban ƙasa da matarsa, sannan kuma suka fice da mataimakin shugaban ƙasa, aka je aka ɓoye su a wani wuri, inda shi kuma dama na ga muku da yana ficewa ta shinge ta farko, inda aka mai rubdugu aka kama shi. Amma ya buɗe wuta ya harbi, amma ba wanda aka kashe, amma an harbi SS guda ɗaya, wato SS guda ɗaya, security guda ɗaya. To Allah ya kiyaye, yana da wato vest, wannan riga wanda yake kare bullet, amma ya raunata shi, an kashe asibiti. Sannan aka kama shi. Wannan mutumin daga baya dai aka fahimci wato malamin makaranta ne mai suna Cole Thomas, ko kuma Thomas Cole. Malamin makaranta ne mai hazaka, wato ya maci lambar yabo na wato malamin makaranta da duk yafi wani malami wato kwazo na monthly da ake yi. Dan California ne, wato kuma wato injiniya ne, kuma computer scientist ne. Wato shi wannan malamin makaranta dai shine ya taho da karamin bindiga da babban bindiga, inda wato a rahotanni da muke samu ya sayi tikitin zama a wannan hotel din kafin wannan abu ya faru, inda wannan ya ba shi dama har ya shigo wannan wato haraba wajen da ya ga security ya yawa, ya nemi ya wato ya by force, ya amfani da force ya wuce, inda suka bi shi, suka darfafe shi, suka kama shi. To a har yanzu dai ba a san mai dalilinsa ba, amma shi shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi jawabi inda yake cewa wato duk da dai ana cikin tsaka da wato abubuwa suke faruwa tsakanin Amerika da Iran, amma ba zai kawo, ko kuma bincikensu ba alaka da ƙasar Iran. Wannan harin da aka kama shi bai da alaka da ƙasar Iran, wanda yake suna ana dai ta bincike, wanda yake maybe yana da alaka da siyasa. Kusan ita siyasar Amurka ita ma akwai wato irin wannan abubuwa na ta'addanci da kuma ta'adi da sauransu, inda wato akan samu irin wannan. Karkumanta ba karo na farko kenan da ake kai shi Donald Trump hari ba. Karkumanta 2024 an kai mai hari, a inda har aka same shi a kunni, inda wato wani mai hari shi ma wannan wani mai suna wato Thomas Crook, shi wannan Thomas Cole wanda ya kai mai a jiya dare, wanda ya kai kuma a 2024 wato Thomas Crook, inda ake so a alakanta shi da wannan, amma ana ta bincike. Amma ya ce wannan babu bai da alaka da yakinsa da Iran da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan a daren jiya, wato karkumanta wato wannan wuri, wato Washington Hilton, wato kamar tarihi ne maimaita kansa. Wato 1981 Ronald Reagan an taba harbinsa a wurin, shi ma wato wuri ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi. Private hotel ne inda suke kamawa, inda ake wani taro na dinner correspondent, inda shugaban ƙasa yakan zo ya gana da wato 'yan jaridu da sauransu. A 1981 Ronald Reagan shi ma ya yi irin wannan ganawa da manema labarai, a inda shi kuma a lokacin akwai wani John Hickel, shi kuma shine ya taho, wanda ke ya auno shi wato Ronald Reagan, wanda shi har ya samu Ronald Reagan, ya same shi ta hammata, inda bullet din ya shiga ya karya mai wani
wato kashi na haƙarƙarinsa, wanda har ya so ya taɓa mai haɗinsa, wanda aka yi roshin ɗinsa zuwa wato general hospital na George Washington a nan Washington, a inda nan da nan aka mai operation aka farfado da shi. Aka kama wannan John Hickel ɗin wanda aka rufe shi a prison. Daga baya aka yi ta bugawa da yake kusa irin system ɗinsu, aka yi a tabbatar cewa yana da taɓin hankali da sauransu dai haka. Amma a bisa ga dukkan ana kan tashi da wato yanayi na siyasa na Amurka da kuma wasu abubuwa na foreign policy da sauransu, wanda yake abubuwa da suke faruwa kenan. So wannan wuri ya yi ƙaurin suna. A dalilin haka ma aka samu sunan hotel ɗin Reagan Hotel, saboda ana aka harbi Reagan, aka harbe shi a haƙarƙarinsa har ya shiga wajen haɗinsa, amma bai taɓa haɗin ba a kai shi. To siyasar Amurka dama akwai siyasa irin wannan wanda is bloody, wato siyasa ce yanzu za a kashe mutum. Mun ga inda aka kashe shugaban Amurka kusan guda 5 a yanayi na siyasa. Wato kowa ya san irin John F. Kennedy wanda aka harbo shi, wanda Leon Oswald wanda ya harbe shi a lokacin yana wato ya fito rangadi, aka tarwatsa mai kansa. So irin wannan abubuwa da suke faruwa kenan a irin siyasa ta Amurka, wanda yake dai ana ta bincike, kuma shugabannin kasashe na duniya sun fito sun Allah wadai da wannan hari da aka kai na siyasa, wanda suna alakanta shi da wato hari ne na siyasa da sauransu, wanda shi ma Trump din yana wato ana hangen haka. Wato wannan shi malamin makaranta din wato Cole Thomas, ko kuma Thomas Cole Allen, wato akwai bincike na kwakwam da aka yi a inda aka ga ya taba donating, ya taba tura lokacin da ake campaign tsakanin Kamala Harris da wato shi Donald Trump, ya taba tura wa Kamala Harris donation ɗinsa na wato tallafi da ya bayar na wajen gudunmawa don ta zama yar takarar shugaban ƙasa na ƙasar Amurka da sauransu. Wato kun san irin wani abu ya taso, ana bincike ne na kwakwam da sauransu. To wannan abubuwa da suke faruwa, wannan abu da ya faru kenan jiya da daren jiya, wato a ƙasar Amurka a nan Washington, a wani hotel da ake wannan taro din, wanda yake tuni dai wato shi Trump din ya ce a dawo a ci gaba, inda SS suka yi counterin ɗinsa, suka ce a'a, don kun san wato su SS su ne suke rike da security na shugaban ƙasa da sauransu, za su iya counterin ɗin shugaban ƙasa. Na tuna akwai lokacin da Abacha ya duro ko a Kano ne, inda wato Major Hamza ya nuna mai kawai a koma da sauransu. So wannan irin abu ne da yake faruwa, wanda ke siyasar Amurka. A nan za ka fahimci cewa siyasa ce wadda yake akwai gaba sosai, da kuma za a yi amfani da duk wata dama a kau da mutum, wanda ke mun ga inda har aka harbi Trump, wanda ake so a alakanta shi da Iran a wannan lokaci, wanda har a kunninsa ya fashe, ya yage, sai da aka yi mai sojiri. In ba ku manta ba, kafin wannan ma akwai wani attack da aka taɓa mai a wani hotel ɗinsa a Florida, wanda ya taho aka kama wani mai bindiga sniper wanda yana prison a yanzu haka. So wannan abu da ya faru kenan a daren jiya, wanda yake kuma ya ce za a ci gaba da tattauna da ƙasar Iran din, kuma za su ci gaba wannan abu ba zai abin nan ɗinsa ba, amma ya ce bai da alaka da ƙasar Iran wannan attack din. To wannan abu da ya faru kenan a Amurka a daren jiya.